ja. A dogon ja da wani sabon mawaƙi ne inda fara tashe tun daga shekarar 2011 har zuwa kan yanzu 2022. Muna fatan da ci gaba ta ya gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa ta Yarwa ta Hausa TV ta sha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau na farkon shigo ka wannan channel ta ne albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka. Ka danna mana subscribing, share, like da kuma comment. Ta yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma har ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta ne albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment. Ta yadda kai ma ka ci gaba da samun ingantattun bidiyoyin masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai Yarwa ta Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sa zuciya a ciki ba. Dai abin da muke tunatar da kai har yau har gobe. In ka saba shigo wannan channel din daman maganar ba kuwa ta zo ma ba ka saba ji. In kuma baka saba shigowa ba dai za mu maimaita abin da muke da tunatar da kai idan yau ne farkon shigowa ka wannan channel din ta mai albarka. Muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment yadda kai ma ka taɓa samun sababbin bidiyoyin mu ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel din ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment yadda kai ma ka taɓa samun ingantattun bidiyoyin masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi da wannan waƙi a dogon ja ya saka muku wannan waƙar ne idan kuka je a dogon ja TV za ku samu wannan waƙar. Idan kuma kuka zo Yarwa ta Hausa TV kamar yadda muka saka muku farkon waƙar na a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, to ba za mu tafi ba tare da mun saka muku a cikin ƙarshen waƙar nan bidiyon nan namu ba tare da mun saka muku farkon waƙar a cikin ƙarshen bidiyon nan namu ba. Kai dai ka kasance da mu za mu saka muku wannan daddaɗar waƙar. Kai da abin da muke da ita ya lullu kai har yau har gobe. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment yadda kai ma ka taɓa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma har ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun ingantattun bidiyoyinmu masu nishaɗantarwa da sa nishaɗi a lokacin da muka ɗora. A dogon da bismillah, muna godiya.